Assalamu alaikum. A yau kuma mun zo za mu yi bayani akan wasu sinadarai da ake kira da rare earth metal. Wato rare earth metal a Hausance ana nufin wasu sinadarai da suke da wahalar samu. Menene rare earth metal? Kuma me za a iya yi da su? Su dai waɗannan sinadarai albarkatun ƙasa ne na ƙarfe waɗanda suka kai wajen su 17, wanda suke da matuƙar amfani ga rayuwarmu ta yau da kullum. Domin ana amfani da su wajen haɗa abubuwan amfanin rayuwarmu kamar talabijin, kwamfuta, wayoyin hannu da kuma abubuwan jin sauti da yawa daga cikin kayan lantarki. Ana iya samun waɗannan rare earth metal a wajen haɗa taurarin ɗan adam da ake jefawa sararin samaniya. Kai ana ma iya samun waɗannan wajen haɗa magungunan cutar daji wato cancer. Abin sha'awa da waɗannan sinadarai ma shine kamar samar da tsaftatacciyar wutar lantarki kamar irin wind turbine, wato hanyar samar da wutar lantarki mai amfani da iska. Su dai waɗannan sinadarai suna taimakawa wajen samar da motocin zamani masu aiki da wutar lantarki da kuma motocin zamani marasa nauyi